mafi yawan ma'aunin maza mata zan maimaita mafi yawan ma'aunin maza yanzu shine to which extent you can support him, zuwa wane yanayi ne kike iya bawa rayuwarsa gudunmawa, me kike iya yiwa na tallafawa rayuwarsa, shine ma'aunin da maza suke shine amfani mafi a yanzu. yawan ma'aunin maza. Wallahi mata sun dawo daga ma loyalty sosai. Wai ki zauna kina nan dundurin su ai na yi barna bari ki koma ki zauna. Me za ki iya initiating, me kike iya kirkirowa, ya kike iya managing abubuwa, ya kike iya ganin dan kasuwa ne ya za ki tashi tallata kayansa, ma'aikaci ne ya za ki tashi kaza, malami ne ya za ki gane ran Lahadi me suke karantarwa, ran Litinin me suke ran ki shirya mishi kaya ko ki dinga tallafa masa, ya za ki saurari media ki dinga providing, ki dinga samun masa da bayanai wanda kika san alayinsa ne, ke ko kwalle yake in ya ji kina iya gane transfer ɗan kwallo a kaza kaza za ki ga kima ki za ta iya bambanta da gaske. so da haka mu kalli ability na kowa, ta ina zan tallafa masa, ina ne yake da gazawa, ina ne take da gazawa, me za ta iya, me ba za ta iya ba. Mun tattauna da wani dan uwa mai albarka dan gani da iyalinsa, ya faɗi matsaloli da yawa, daga ƙarshe sai na juya man littafin na ce tunda suna da tarin 'ya'ya ya zama uwar ita ya batta a zaman mijin na wucin gadi, in ya tashi da safe zai tara yaran duk ya sassa su aiki su gyara gidan, kankace me wannan gida ya fes sai kuma ta shiga kunya, sai ta fara dawowa hayyacinta, to a'a yanzu ni me alaƙa ta da gidan nan kenan in na fita, za su iya komai nasu ba ni, sai ya zama ya shiga habitin yaran wanda ya zo ko bai gane gazawan matarsa ta kasa ba kuma bai faɗa da ita ba, ya abilitin ta a kotu ba ma ta iya digesting, ba ta iya narkar, ba ta iya warware umarni ta aiki da shi, ba ta iya warware da ka ce dan me baki kaza za ta fara huci, za ta gigice, za ta fara tunanin wani amsar zan baka, sau kaifin kwakwalwarta bai kai ta ji maganganu ta warware su ta yi aiki da su ba. Malam da yawa sun yi science related subject a makarantu, sun yi physics chemistry a wata biyu, amma za su iya amfani da shi a zahiri ba su iya ba. Wani ya yi likitanci amma za a ce su tafi internship su koya a zahiri ko to ita ma haka kwakwalwa take, ba duka sako ne kowace kwakwalwa take iya decoding ba ta gane ma'anar ta yi aiki da shi. So da haka wani sakon mu daina damuwar gaya wa matan mu da harsuna, ta gane da ya take iya gane sako. Wai mai kawo makawo bai san ana gansa sai an mare shi ko sai an jefe shi, kaga ashe shi message din da za a kai masa da kaza. Allah ya datar da mu. Abu na hudu akwai mu kuma yadda muke mu'amalantar abubuwan ga mutanenmu, wato yadda saƙon yake ya dini shi wanda kake zaune da shi dole sai ka taimake shi zai zama nagari, dole sai ka taimaki wanda kake zaune da shi zai zama nagari, idan baka taimake shi ba zai zama nagari ba. Shi aure wata alaƙa ce da take matso da na kusa nesa, ta matsar da na nesa kusa, ma'ana space take kirkirar wa wanda ba shi da space a gurin. Yanzu lokacin da ka auri wata daga wani unguwar daban, daga wani dangin daban, daga wani abu, in ta zo cikin rayuwarka matsa mata za a yi ta zauna. Dole da iyayenka da 'yan uwanka duk wacce ka auro da duk wanda kika aura kin matso da shi cikin rayuwarki kusancin da babu wanda a cikin danginki kuma zai zo wannan kusancin sai da sunan aure. To ita aure kamar wata kujera ce da aka yi ta tun kan a halitte ka, in dai kai dan adam ne aka yi ta a cikin rayuwarka ta daban, wacce akwai wani na daban ko wata ta daban da za ta zo ta hau kan wannan kujera. To idan ta hau dole a bata kulawa ta daban ko kuma dole a mu'amalance shi mu'amala ta daban. Saboda haka ka isa kai geji da matar da ta hau wannan kujerar ta daban, wato kujerar aure, ka ci wai sai ta zama gama garba. Kujeran ma ta daban ce, kusancinku na daban ne, sirrin da ba wanda zai gani a halacce a duk duniya ita za ta iya yi, za ta iya gani kuma lafiya lau. To ke ma haka wanda ya hau. Saboda haka dole sanda kuka yi aure, ma'aurata mu kalla maza sai ka kiwace hankalin matarka, ka samun mata da kyakkyawan yanayin da za ta samu nutsuwa cewar wayarka ba haɗari ba ce a wajenta. Amma da yawa muna mayar da waya threat, haɗari da rudani ga matanmu waɗanda suke su ne yan cikinmu, su ne singileti, amma sai mu mai da wayar ita ce singileti, su kuma ba ma su zama yan ciki ba, mu mai da su babban riga. Saboda haka mi kafa gurin tunzura zuciyoyin masoyanmu. Akwai maza da yawa da sukan amintar da matansu ta hanyar waya, abubuwan duk da ba a so
duk abubuwan da suke na ba daidai ba wanda suka saba Allah haƙura da su mana, menene asararka? Ka je ka ɗauko ta ka ce ita ce rabin rayuwarka, kuma rabin rayuwa an hana ta duba ɗaya rabin, sai ka ce zaman ido za a yi. Ido ne kawai mai wannan amana, ɗaya bai taɓa ganin ɗaya ba amma tare suke kifta suna rayuwa iri ɗaya. Haka ke ma a matsayin ki na mace, ki gane a yanayin da muke ciki yadda muka yi shimfiɗa a wannan duniyar. Namijin da kike son sa da yana da wata mata, ke ce kika zo a tabi misali, sanda yake chatin da ke da iska yake yi, ba da iska yake ba, iskanci kuke ba iskanci kuke ba, to me yasa yanzu da ya auro kike ganin in ya ɗau waya da iska yake yi? Ko a ganin ki da in kin gan shi a online gaba ɗaya sai kin hau kike min waya ya hau, ko sai ya hau yake miki waya hau, ko ya ga zaguwa fa da zanen ta ya ganta. So da haka ki hutar da kwakwalwarki, ki gane me kike bukata a gurin wannan mijin. Mata wallahi ba kwa bukatar namiji gaba ɗayansa. Ba sa bukatar namiji gaba ɗayansa? Na gaba ɗaya. Wani abu kuke bukata, kuna da cikon da za ku cika. Amma yanzu in kina so ki fahimci haka, ki sa mijinki ya ɗau hutun aiki, ya zo ko da sallah ya wata a gidan baya fita ko ina. Da gidan zai miki daɗi. Ta gundura ta ra'ayi ba kai wai ba za ka fita ba ne? Hira da 'ya'yanki wata ran ba ta yi. An yi lokacin corona. So kada ki shigo ki ɗauka wai sai kin san komai akan mijinki za ki zauna lafiya. Wala akwai abubuwan da jahilta su shine ni'imarki. So mu dinga gane iyakokinmu. Kin zo kin aure baki fi wata 6 ba. Kin gan shi daman 247 akan online yake. Kawai ki zo ki ce sai ya sauka daga online dan keke kadai da me kika zo. Me kika kada zaki su yi wannan matsayin? Ki bar wa lokaci ma in kina so. Menene kai kuma ya saka rashin gogewa ka za ka yi ta bayyanar da abubuwan da za su dinga tunzura ta suna nuna mata wani abu? Ka dai auren